masoya kuma an yo gayya yau Muhammad ango ne na Aisha kai da amarya biyawun Aminu waziri tana da biyayya kin yauran kauna fito yar gatan mama Nura Aminu wanne da rarara ba karya amarya ke da ango aka sanki ga Aisha da angon ta Muhammad amar suke da angon ki ku zauna Aisha Aminu murna ta bukinki da ke da naki angon ki Muhammad dan gidan Dahir Mangala ci amarya ta muku daidaita da ango fatan ma Allah nuna mana jego da kwalki taka haka ummiya aduwa a hankali lura da rai dauda ka hutu ne ke muku murna zaman kalau da an wanke ku zauna kai ta uwar amarya za ta yi miki baiti Mariya Aminu ba ta san lanji batun uwar marayu muka dauka Mariya Aminu motar ki mutuka ya amarya Aisha ta shiki taka dauda ka hutu ne tare da Nura ga amarya na nake da auren kauna ango amarya Aisha da Muhammad ne yanzu za su tare murna muke da auren kauna ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad shiri na aure Murna muke da auren kauna ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yanzu ku tare Allah mu mallake kai zan sa lambarina waka ce ta fiki zan rera yi taimakona sharri na dan adam ka zare ni dare da rana mugun nufi ina roƙon karce shi raina Murna muke da auren kauna ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yanzu ku tare ka da dodobin salati gunda ha shugabana shauki na sansa ya shiga sashi na zuciya na ahalin sarrafa da sahabban sama su rana sai na taka a wannan wakar ta yan uwana Murna muke da auren kauna ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yanzu ku tare bayan salati zan shiga waka irin ta aure Aisha ummi ta haulayin suna amare ta dau Muhammad Dahir Mangali za su tare ango farin ciki ka dace da yar amana Murna muke da auren kauna ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yanzu ku tare Muhammad gare ka na zo dan kai daban da goro taron bikin ku yau ya burge mu an ka taro ka tsira babu kai ba cizo irin na sauro ka zabu Aisha Aminu kuna kama da juna Murna muke da auren kauna ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yanzu ku tare ban kunnuwan ki saurara ta waki amarya ka shawara ki dauka karki tsaya a baya rana ta wanka an ce min cibi ba shi goya kamar ta barki aure ce ki rike batuna Murna muke da auren kauna ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yanzu ku tare an gwanki in ya dawo Aisha sai ki kulla kama shi ce ya zauna a gefe ki dauki hula duba hannunsa ya sa zobe zubin ta gulla da abin da kyan ka girka masa ba shi din ya tuna Murna muke da auren kauna ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yanzu ku tare Muhammad ango na ummi ka kare hakin ta kai ma cire da shahada sutura kan maza da fama Muhammad Mangal ango mai kirki yana da kima rike Aisha amana sirrin ku karkuto na Murna muke da auren kauna ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yanzu ku tare kun yi alkawar da juna tun kan abun labai ko gaskiyar da kun kasa a tsakani ta kare karko akasi idan ya zo kun yi fushi kawai ku sauko auren ku an yi dukkan dangi suna ta murna Murna muke da auren kauna ango amarya Aisha Aminu ke da Muhammad yanzu ku tare
sun yo. Murna muke da auren ƙauna ango amarya. Aisha Aminu ke da Muhammad yau za ku tare. Dangi na goma sun yo murna. Da aure, Hadiza Mangal yayin angojiya. da aure, Maryam Mangal yayin angojiya. da aure, Fatima Mangal kanwar angojiya. da aure, Atayir Mangal na ga yana murna. da aure, Nafisa Mangal kanwar angojiya. da aure, Mariya Mangal kanwar angojiya. da aure, Musa Mangal kanin angone. da aure. Yan wana ango su ma murna suka yi ta aure. Murna muke da auren ƙauna ango amarya. Aisha Aminu ke da Muhammad yau za ku tare. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Hajiya Aisha amarya yau za ta riske ango. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Ita kanne suna ta murna, yayye suna ta murna. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Iyaye suna ta murna, dangi suna ta murna. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Gwamna uban amarya Aminu na ta murna. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Aminu waziri tambuwal, yar manuniya ta nuna. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Kuma ga uwar marayu a bikin gaza mu shana. Amarya na ta murna Haya. yau za ta riske ango. Mama amarya mariya nan za na zo na zauna. Amarya na ta murna Haya. yau za ta riske ango. Ta amarya na ta murna, ango yana ta murna. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Ku ta mu je gidan mangal anguna na nuna. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Ta uba kullum Muhammad mangal yana ta murna. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Hajiya Amina mangal ita ma tana ta murna. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Mahaifiya ta ango fatan rikon amana. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Amina wajen iyaye da ingi suna ta murna. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Ta ambasada kuce Ahmad Wali yana ta murna. Amarya na ta murna Yawa. yau za ta riske ango. Sanata Abdullahi Wali yana ta murna. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Alhaji Usman Wali shi ma yana ta murna. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Jihar ma da Haji Umar Wali yana ta murna. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Tile na sa Muhammad Waziri na ta murna. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Alhaji Macido Waziri shi ma yana ta murna. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Alhaji Abdu dan Waziri shi ma yana ta murna. Amarya na ta murna yau za ta riske ango. Aisha tana ta murna, Muhammad yana ta murna. Amarya